yara kuma litabashan na dore in alhaji adamu jinjina garko zabin Allah alero ya zamo baba gun yankabi da kaga tsari mai kyau cikin jahar kabawa shi na yayi shi kafana ya rika ma garkuwa ko da yaushe mu nayi ma addu'a tuntutari mai shirya ba wani sunnata sai kai mai martaba tuntutari mai shirya alero babu kowa sai kai santaral tuntutari mai shirya ba wani sunnata sai kai mai martaba tuntutari mun shirya wani sunnata sai kai mai martaba tuntutari mun shirya wani sunnata sai kai mai santaral.